wane rago da rigar saki wake da tambari mai doki BRTV ce bil haƙƙilin zami ba mu daina rike muku ba BRTV ku gamti kuke tsara ake amma da duwa kuke shi makiyin ku koma ya yake ya zai ne da ku dan kun ci gaba BR da tambarin doki take lalle tashar ku mai nasara take shi kuma Shafi'u mai waka yake mu za mu gaida ku baiti na gaba BRTV mun gaishe ku kuna ɗawainiya a tashar ku jama'a suna ta yabon ku ba za su ki godiya sai ya ba muku ba gaishe da duniyar taurari wadda take cikin Maiduguri Shafi'u mai yaban Kanuri ba wakar da ba za na yaba muku ba Kanuri akwai su da kirki matan su ko sun iya girki sun ban abinci na ci a baki kunne na ban san inda ma yake ba